Kai, dan mama. Ina za ka kake ta ɓoye kasa na abin? Ina za ka? Abokina matsala aka samu wallahi. Ya ka yi ni maza. Wallahi jiya na shiga kewaye ina shebin. To da yake ka san aski irin wannan dole sai an shiga toilet. Ba a gaya wannan yau. So ina cikin shebin din nan sai suka ɗauke wuta. Ana ɗauke wuta sai na ɗauko wayata. Sai na ga ashe hitilar ta makon na take. Wallahi na ci gaba da haska ko ina. Sai da na gama aske ko ina. Abin bakin ciki sai da na kashe hitilar nan sai na ga ashe live nake a TikTok. Baki ne sun gama da ni. Ba labaran duniya da ba su gani ba. Sun ga labaran duniya, sun ga labaran ƙasa, sun ga labaran jiha. Ba za a ƙara gani na ba, ba zan ƙara fitowa ba wallahi. Shi sai aka ga ina boye-boye.